sanata oba sani za mu ba amanar ya blues afana fine ba woni abuwa wo ko kai ba kuma fa eh rana na uce ta angon kuna ga ana woni meeting ne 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 yin siyasa ne sun taro angon na mu da dinsu man wani abu difa it's like it's not a problem hi tell us that we Christian in Kaduna State ba mu da woni amfani kenan ko kuma dai menene a ce last thing was the switch Muslim. Eh? Sana ka ce kuma for this time around say a continuation Muslim. Menene kina ana nufi haka? Abin da ya rade na bani mamaki fa. Magana da na son fari maka kina yanzu. Da kana cikin wannan din. Rana yar ga yau sama daga ranshi nan. Bari ka ce ni ana wa ra'ayi din idan har ana so a samu zaman lafiya. Eh? Like the way yanda ana so a Kaduna State ya kamata a ce at least idan governor Muslim ne at least vice ya kamata ya zama Christian gaskiya ne wannan magana kaga ne idan an ce governor Christian ne vice ya zama Muslim kuma haka bane amma a ce Muslim yanzu mun okay yanzu mun ce mun Christian ne Muslim sai cikin nan ba a son su gina ko gaskiya su sun yi tunanin yanda ake yi daidai ne gina haka so for me kaga wannan election din na to na rinse maka indai an ce for me in samu wanda san samu mushe wajen zabe ne ina tonda zan yi kai zaka oga ya yake fa zami lafiya lauya gajiya lafiya ya gida ya yake lafiya lau sani kai ya kari ka me yana faruwa muna magana kan siyasa about this election way come menene na faru na faru me ya faru oga dawo mu ka dawo mu menene ka dawo mu oga akwai problem gaskiya ne. My problem is that Nzami. Ya kamata a ce as we did Christian for this Kaduna state. Most especially in here in Southern Kaduna. Gaskiya ya kamata a ce. Yanda aka yi last years ago. Muslim. Wannan shi gara da ya kamata a canja. To abin da ina so in tambaye ka da yayi last year din Muslim din me ya muku? Akwai abin da ya faru. Me ya yi muku? Ita deputy din ba ya san gane ba. Ba dota namu ne yayi. Me ya yi faru yanzu wanda ya doke ta ma yi shi ma ita ma ita ne da something an ga ta yi kokari ba ta nuna tribalism an ya saki dokunta wancan time ne me ya faru ba wani abu da ya faru wannan suna rudan ku suna so su sa ku rigima ne kawai kowa ya samu abu yaran shi ne na kai family shi ne na kai ki tafi ku bar wannan magana da kuna yin zance magana ba zan yi magana sorry Hondro bu yazo jiya yayi magana irin wannan yace kar mu yeta ina gida first time zan magana kira na yace yanzu same shi a site bai magana ce kan mu to amma so what we don't understand since duk wannan magana da kuna yi duk rikici da kuna yi wannan ba abin da yana faruwa kije ina kuma ke yarwa ne ha ce ji ba ruwa ba this guy ba ke tin magana kina fita kije yi Mbanjena di faruwa ba kai yi wanka da me ne. Sai na komiye. Kin ji wani magana burkutu da wannan yaso yana mana. Yana kama na kana. Yana mana magana wai kai mu zafi kai mu zafi wacce. Wai mu zafi Muslim ticket. You spoke like this. No. Kin san mun yi magana da ke ranan a daki. Me for me, ni fa bana so wannan abun fa. Ya kamata we need change. Ni ma badin na. We need change. Ko ya kin ce? To, me gida ka san dade. Da ni da kai tunanin mu yazo da yawa. Eh na, mu siyam. Amma yanzu na zo na yi tunani. Mene kuma haka san mu Najeriya yanzu na 36 stage yanzu nan. A cikin mutum 416. A jam'iyya 18 da muna da shi. Mata guda nawa ne? Guda 6 ne. Guda 6. Kashi 6. Kashi 6 kacal. Sai ma Adamawa mun so mu ba Adamawa mun so an so a sa Adamawa ma wata Hajiya Binani sun cire ta. To ya za a yi ba za a taimaka ma nan ma wancan an ba mata wannan tenuwa mun ko da Allah ma yi gaskiya ka ga wannan a matsayin na fa na mace ne fa ina wannan maganar fa a gaskiya ne kina faɗa saboda mu ma ya kamata mu ringa samu muna ana dan nuna ana yi da mu amma ana nuna ba yi da mu za mu ji dadin mu ce za mu dinga samu wannan ka sa ta makaranta ma ka sa ta makaranta nan gaba ma sai ta yi kumishi na sai ka gani ma abin ya zo kai na Sera you have been like aziki in a cha kwa aziki a gidanku ya zama dakin ku a dakin ku ma hannunka dan wa wani abu ne ya yi ba ne wannan magana wannan wani abu ne yayin na gaya maka ba sai ka gani go fetch that water back take je buru wannan take je buru wannan ko eh abu yaya dan wa menene kana gani yesu ni wa go house zan je gida kina kan fa to
yanzu wannan zabe din kana kana gan no ina ga maka tun safe muna gaban akwatin zabe na ina ga maka we do the selection to amma akwai katin zabe na kai yana nan normal yana nan yanzu ba zan je duba shi sashi gaban shi akwati ka boye shi alaji gaskiya wannan magana ya mun dadi fa wane ne sunan shi ubasani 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 na ga hoton shi zai yango na more da na son cire shi zan kawo maka wannan zan son shi ina son ubasani wannan ina son shi kai na more normal kai thank you sir ngwai na gode ngwai na gode ngwai